Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan tasha ta mai albarka. Tabba mai sauraron mu cikin wannan shiri namu ne akwai takaitattun labaran wasanni masu zafi wanda suka shafi sansanin manya-manyan kungiyoyin ƙwallon ƙafa. Bayan nan tabba mai sauraron mu a cikin wannan shiri namu ne akwai sharhi dangane da wasannin da suka gabata. Wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da suka fafata da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Sai kuma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Tabbas mai sauraron mu a cikin wannan shiri namu ne in kuka bi mu daki kuka nutsu tabbas mai sauraron mu za mu kawo muku cikakkun kanun labaran da wasu labaran ma da suka jibinci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron mu idan wannan shine farkon zonka wannan sashe na muna fatan zaka bibiye mu domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinkaya shirin mu da zarar mun dora. Muna fatan zaka danna mana subscribe kana ka danna alamar follow kai share kai comment domin hakan shike karfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu gaggautawa. Mun gode. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United mai sauraron mu, kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa al'amura sun bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta sa ido akan matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ɗan asalin ƙasar Spaniya, matashi Fermin Lopez wanda ke buga gurbin tsakiya, wanda tabbaci da yaƙini da al'amura sun tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da gaske take. A inda ɗazu-ɗazun nan Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa dangane da wannan batu. A inda ƙungiyar ta Manchester United ta tabbata cewa ta ware kuɗaɗe euro miliyan 70 domin mika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin sallama mata wannan ɗan wasa. Allah ta alƙawaranta wa ɗan wasan cewa za ta ninka masa albashinsa fiye da abin da yake samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma wani hanzari ba gudu ba mai sauraron mu ta fannin dan wasan Fermin Lopez ya bayyana ra'ayinsa akan batun cewa baya son barin kungiyar kwallon kafar ta Barcelona, a inda ya bayyana cewa tabbas yana son ci gaba da zama a kungiyar kwallon kafar ta Barcelona, baya son koma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United kenan a takaici. Ya ƙara bayyana cewa tabbas yana son lashe kofuna tare da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Ta tabbata cewa a wasan da Barcelona za ta gwabza kumi tsakaninta da kungiyar kwallon kafa ta Sevilla, dan wasa Ansu Fati kuma dai bai kasance a cikin jadawalin tawagar kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Idan ba za mu manta ba a kwanakin ba mai sauran mun kawo muku rahoto dangane da batu akan Hans Flick ya yi bayani akan wannan dan wasa, a inda ya bayyana cewa tabbas yanzu Ansu Fati yana cikin yanayi mai kyau kuma yana abin da ake bukata, amma kuma dai dan wasan bai kasance a cikin jadawalin yan wasan ba, bi ma'ana a squad. Wai shin me ke faruwa ne? Daga fannin al'amuran da suke faruwa na fannin can da safe nan da rana, a inda ake yin walagigi da manya-manyan ƙungiyoyi a Premier League. Tabba mai sauran mu za mu iya cewa wannan abu na bada abin mamaki, a inda ta tabbata cewa bayan fitar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a gasar buga kofin FA, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma ta biyo sahunta, wanda tabbas za mu iya cewa wannan abu ya kasance abin mamaki, abin da ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. Duba da yanayin shige da ficen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke yi a fannin gasar kofin zakarin nahiyar Turai da kuma gida Premier. Ta bi ta addabi kowa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kawai zaka ji ana bayani da fannin Champions League da kuma Premier League, wanda tabbas za mu iya cewa a kowane gasa ta wannan fanni sun kasance gurbin daidai, amma ƙananan yara Plymouth sun zo sun lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ci ɗaya mai ban haushi, wanda tabbas za mu iya cewa lissafi ya ƙwace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dangane da wannan al'amari da ya kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wadda ake tunanin cewa tabbas babu yaƙini babu shakka ita za ta lashe wannan kofin na FA, to amma yanzu dai gashi dai ta fita ta bar sahun. Tabbas bamu kasance mai kewar dan wasa Joao Felix ba, yanzu haka yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan cikin farin ciki da annashuwa. Tabbas muna son mu ganshi ya kasance cikin farin ciki. Furucin shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kenan akan dan wasa Joao Felix. Wai shin me hakan ke nufi ne? Kamar yadda jaridar Defensa Central ta bayyana, furucin Pep Guardiola ya janye cece-kuce a yanar gizo, a inda ya furta batun cewa tabbas dan wasa Jude Bellingham shi kai ɗaya ne dan wasan da zai iya mai gurbin dan wasa Kevin De Bruyne na Manchester City, wanda tabbas za mu iya cewa akwai alamun Pep Guardiola yana sansanar wannan yaro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Real Madrid, wanda tabbas za mu iya cewa a kwanakin baya akwai wasu batutuwa da suka rinka yawo tun kafin dan wasan ya kasance standard dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Real Madrid, a inda ake furta batun cewa Pep Guardiola na sansa da wannan yaro, amma tabbas za mu iya cewa babbar dama ta kubuce masa. Amma da muka yi duba zuwa sansanin comment section na ƙasan wannan postin din, ta tabbata cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna nan suna ta cece-kuce dangane da wannan batu na Pep Guardiola, a inda suke bayyana cewa me haɗin biri da gada, shin me haɗin Bellingham ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City? Shi ma Pep Guardiola nan yana da rigima,
abubuwa dai muka yi ta gani a cikin wannan abu, bi ma'ana dai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wannan zance ma ba su ji daɗin sa ba. Bayan nan mai sauraron mu, duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tabbas za mu iya cewa fa ibtila'i na faɗo wannan ƙungiya. Amma kafin tattauna dangane da wannan batu mara daɗi, bari mu bayani dangane da batu akan matashin yaro wanda a yanzu fa ƙungiyar take ji da shi, Raul Asensio, wanda ta tabbata cewa ɗazu muka samu labari daga ɗan jarida Fabrizio Romano, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta riga da ta zauna ta yi hasashe ta tabbatar da cewa wannan yaro fa yanzu yana cikin yanayi mai kyau. Al'amuransa sai ƙara ba ƙungiyar mamaki suke, sai ka ce wani babban ɗan wasa, a inda ƙasan shugabanni da kuma masu ba da horarwa da manya-manyan ƙungiyoyi suka zauna suka tattauna cewa tabbas za su miƙa wannan yaro sabon kwantiragi domin ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Real Madrid. Sakamakon a yanzu haka ba za mu iya cewa saura shekara ɗaya ta rage wannan ɗan wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Real Madrid, a inda suka sha alwashin cewa tabbas za su ƙara wannan matashin yaro albashi. Bayan wannan batu mai sauran mu, rahotanni sun bayyana cewa dan wasa Lucas Vazquez bayan tashi daga wasan da aka fafata na derby tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Atletico Madrid, ta tabbata cewa ya samu rauni wanda aka yanke hukuncin cewa ba zai samu damar wasan da za a fafata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba a sati mai zuwa. A yanzu dai tabbas mai sauran mu za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana cikin tashin hankali da ibtila'i, duba da yanayin cewa manya-manyan 'yan wasanta musamman 'yan wasan bayanta suna tafiya injuri. Dangane da batu a kan fannin wasan da ya gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Sevilla, tabbas mai sauran mu za mu iya cewa wannan wasa fa ya bada abin mamaki matuƙa gaya. Da farkon farawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar zira ƙwallonta a minti 7. A nan ɗan wasa Robert Lewandowski ya samu nasarar zira wannan ƙwallo, wanda tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla kafin ƙifta da bismillah ta farke ƙwallonta a minti na 8, wanda tabbas za mu iya cewa ana nan ana gwagwagwa ana tunanin ba lallai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kai labari ba. Dalili ko shine ana cikin wannan ɗiban ba ta kashin ɗan wasa Ronald Araujo ya samu rauni a wajen minti na 21, wanda za mu iya cewa a yanzu haka ɗan wasan ya fita, wanda har yanzu dai likitoci ba su bayyana batu akan lafiyar tasa ba. Muna nan za mu bibiya domin kawo muku batu akan wannan al'amari. Ta tabbata cewa ƙungiyar ta Barcelona bayan dawa daga hutun rabin lokaci a inda ta zanzare kwanjinta ta fara lafkar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ba ji ba gani, wanda da ana tunanin kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi wasa da damar ta dangane da batu akan yanzu fa tseren La Liga bai fara. Sakamakon a wannan lokaci any mistake game over ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ka iya ɗarewa teburin La Liga ɗari. Sakamakon za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu haka tana da maki 50, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid take da maki 49. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu haka tana da maki 48, wanda za mu iya cewa ƙiris ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke jira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma Real Madrid ɗin. Tabbas mai sauraron mu, wannan wasa da ya gabata fa ya bada abin mamaki. Wannan wani irin comeback ne. For one, ɗan wasa Rafinha ya samu nasarar zira ƙwallonsa, Fermin Lopez, ɗan wasa Robert Lewandowski, sai kuma ɗan wasa Eric Garcia da ya samu nasarar zira ƙwallonsa a ƙarshen mintuna, wanda za mu iya cewa ɗan wasa Dani Olmo ne ya samu nasarar yi masa assist. Tabbas muna jinjina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da taya ta murna dangane da samun wannan tagomashi na nasara da suka samu. Tabbas mai sauran mu za mu iya cewa fa akwai ƙwarmai dangane da batu akan gasar La Liga. Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid, maki ɗaya. Wani abu wai shi bi in bi ga yaran agwagwa. To, ba mu san dai ya lissafin zai kaya ba mai sauraron mu. Wai shin kuna ganin wane ne ya deserving ɗaukar La Liga a wannan lokaci? Wane ne ya cancanci ya ɗau La Liga a wannan lokaci? Da farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta hau saman teburi da wajen point 8, a inda ta ba Real Madrid. Ta sauko ta da na 3. Haka zalika da wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen tazaran maki 7. Yanzu dai lissafi ya kasance fa saura maki 2 fa, wanda tabbas mai sauran mu za mu iya cewa fa akwai babban tafiya, komai ka iya faruwa. Za mu iya cewa ba a yi wa motar gawa dariya, sakamakon in yau kai ne gobe ga ɗan uwanka. Yanzu za mu iya cewa tseren La Liga yana nan ya tisa ƙiya ga manyan ƙungiyoyi, kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Atletico Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kanta. Za mu ga ya za ta kasance. Amma mai sauran muna so ku gaya mana ra'ayinku a cikin tsagin comment section akan batun wa kuke ganin ya cancanta ya ɗau La Liga bana, duba da yanayin yadda tsarin tafiyar yake. To mai sauran mu,
Da haka za mu iya cewa bisalam a cikin wannan shiri namu yau. Muna fatan in wannan shine farkon kasancewarka cikin wannan tasha tamu ko kuma wannan feji namu, za ka daure ka bibiye mu ta hanyar danna mana subscribe ko kuma alamar follow da kuma like da comment da sharing domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.